hankalin 'yan Najeriya ya koma kan taron da ake wa sababbin gwamnonin Najeriya a Abuja na tsawon samina ce ta tsawon kwana 3. Tunis Amana TV ta yi bincike mai zurfi wajen gano me aka yi tattauna a wajen taron. Ƙungiyar dai gwamnonin Najeriya ce NFG ta shirya musu wannan taron. Tuni muka hango sabon gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, a wajen taron. Taron da yake gudana a Abuja an bayyana shi akan za a tattauna akan abubuwa kamar haka: koyawa sababbin gwamnonin Najeriya ɗaurawa akan aikin da suka gada daga tsofaffin gwamnoni, ci gaban ƙasa da alkinta dukiyar al'umma shi ma yana cikin abubuwan da aka tattauna a wajen taron. Alkinta dukiyar al'umma, ƙungiyar gwamnoni ƙwararru ta gayyato ƙwararru daga Kenya, daga Amurka da sauran manyan ƙasashen duniya. Ko menene ra'ayinku akan wannan taron da gwamnati ake koyawa sababbin gwamnoni? Ko me kuke zato za a ƙulla wajen taron nan? Ko me kuke gani? Magana a comment da subscribe. Amana TV.